imani. Gabanin fara karatu ba laifi mu yi aiki da dama mu tunatar da juna a takaicen takaitawa kan annoba da ta kunno cikin duniya wato coronavirus ko wanda asali daga ƙasar china ta fara kamar yadda kowa ya sani daga wani wuri da ake cewa Wuhan, wanda cuta ce da aka same ta asalinta daga jikin dabbobi kamar yadda ebola virus yake daga republic of congo, ita ma daga jikin dabbobi. Wannan ita ma bincike ya bayyana cewa daga jikin dabbobi aka same ta. Ala ayi halin, a matsayinmu na musulmai, dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi duniya, ko ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba, ana so mu kalle shi ne a mahanga ta shari'a. A cikin hadisi a Bukhari, hadisi na 3473, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya yi magana akan annoba da irin waɗannan cututtuka na zamani da za su riga aukuwa daga lokaci zuwa lokaci. Wannan hadisi ya bayyana mana cewa idan suna aukuwa waɗannan ababe, Allah ta'ala yakan kawo su ne na farko wasu mutane don Allah ya ɗaukaka darajarsu, sai Allah ya kawo wata bala'i ko annoba don ya nuna maka wasu mutane waliyansa ne. Na biyu, Allah yakan kawo wasu mutane don ya karɓe su a matsayin shahidai. Babu laifin da suka yi sai Allah ya kawo wata fitina ko bala'i ko annoba, wannan ya zama sanadinsu sai Allah ta'ala ya ba su matsayin shahidai. Na uku, akan samu mutanen da suka yi wa Allah taurin kai ko suka saba masa, sabo yayi yawa, su kuma annobar sai ta zo ta koya musu darasi a matsayin punishment, wato azaba gare su. A cikinsu akan samu kashi biyu. Kashi na farko, duk yadda Allah ya azabtar da su ba sa gyarawa, dalilin wannan sai Allah ya kunyatar da su a duniya. Kashi na biyu, idan sun ga bala'in sai wannan ya zama wa'azi gare su, sai su gyara alaka tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kula ga wannan daga ƙasar China cutar ta zo, kuma mun san akwai abubuwa da dama da suke faruwa a ƙasar Sin ga waɗanda suke masu imani, musamman halin gallawa da abin da ya kama da haka. Ala ayi halin, abin da nake nufi, duk abin da Allah ya kawo na jaraba akwai hikima a ciki, akwai darasi a ciki. Darasin nan akwai shiga mai imani, akwai shiga mai ilimi, akwai shiga mara ilimi, akwai shiga mai bin Allah, akwai shiga mai sabon Allah. A cikin darasin akwai ga wanda abun ya cutar da shi da wanda ma bai cutar da shi ba. Don haka duk wani abun da ya zo duniya a matsayin mu na musulmai, ba ma kallon sa kawai kaman ganyen bishiya muna wucewa. A'a, za mu kalla mu ga menene darasin da Allah ta'ala yake so ya karantar da mu. A cikin mu su wane ne za su samu matsayin ɗaukaka darajar su? A cikin al'umma suwa za su yi shahada? Cikin jama'a suwa suke sabon Allah don su gyara? Cikin jama'ar su wane ne suke bin Allah don Allah ta'ala yake nuna wannan, ya kawo shi don ya bayyana matsayinsu na waliyai. A cikin hadisi na Bukhari, hadisi na 3473, annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi yana cewa su'ila ani ta'un, an tambaye shi akan cututtuka na annoba da ke zuwa, irin waɗannan epidemic abubuwa da diseases, sai yake cewa huwa azabun yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha min ibadihi. Wannan a matsayin azaba ne da Allah ta'ala yake turowa a cikin bayinsa. Sai ce ma min abudin ya fi ta'un, babu wani bawa da zai samu kansa a cikin halin jarrabawa na annoba, ebola ne, coronavirus ne, kowace irin annoba, bai takaita ga wannan kadai ba. Fayam kusu fi baladihi, sai haƙuri ya zauna inda abun ya tashi, garinsu ne ko ba garinsu ba, ƙasarsu ne ko ba ƙasarsu ba, ya hatasib, yana neman lada a wurin Allah ta'ala. Fayam kusu fi baladihi sabiran, yana mai haƙuri, shine na farko, ya zauna a garinsa yana haƙuri. Na biyu, muhtasiban, iya neman lada a wurin Allah, ya alamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu, kuma yayi imani duk duniya babu abin da zai faru gare shi sai abin da Allah ya rubuta. Duk duniya babu wani abin da zai faru ga kowane mutum a duniya sai iya abin da Allah ya rubuta. In duk duniya suka taru su canja abin da Allah ya kaddara, wallahi ba za su iya ba. Abin da Allah ya rubuta shi kadai yake faruwa. Annabi ya ce illa kana lahu mithlu ajri shahid, idan wannan annobar ta zama sanadinsa, to Allah zai ba shi ladan shahidi. Ya zauna a wurin yana haƙuri, iya neman lada a wurin Allah, kuma yana da yaƙinin babu abun da zai faru sai iya abin da Allah ya kaddara. Wannan Allah ta'ala yakan ɗaukaka darajarsa, ya ba shi matsayi da yake na me, na shahidi. Baya ga wannan, annabi ya karantar da mu kuma ladubba na cututtuka dan kamar yadda ya zo hadisin Bukhari
hadisi na 5392. A nan hadisin yana cewa at-ta'un yaqa'u bi ardin, annoba na iya aukuwa a cikin ƙasa. Yace idan ta auku fala taqu fihi, ku da ba kwa cikin garin kada ku je ku shiga. Sannan wala takhruju minhu firaran, wanda kuma yake cikin garin to kada ya ce zai gudu. Wanda baya ciki annabi ya ce to kada ya shiga. Wanda kuma yake ciki kada ya ce zai gudu dan yana tsoron annoba din. To kaga anan kuma akwai yadda aka karantar da mu ladabin yadda ake mu'amala da annoba. Shine a ka'ida a duniya idan annoba ta cinkari wata al'umma to ana so a takaita shiga wurin da fita a wurin. Wannan shine yadda ake, shi yasa abinda Saudiya suka yi bai saba wa shari'a ba. Allah ta'ala ya kare su bisa ga abin da muke zato da wannan cuta ta coronavirus, sai suka ce a ɗan ɗaga kafa daga yin me, daga zuwa yin umura. Saboda me, saboda kiyaye lafiyar al'umma da addininsu shine aulawiyya, shine priority. Me amfanin mutum ya taho umura dalilin sai watsa mutum 1000 su watsa a duniya? Ai babu hikima. So da haka wannan tunani ne mai kyau, a yi haƙuri da zuwa, a ɗan ba da lokaci a game Allah ta'ala zai hukunta. Don haka kenan kaga wannan ya takaita, wani ba zai dauka ya je kai wani ba, don yanzu ka je ka shiga wani ya je da shi yayi umara na sati daya a wurin nan sai ya mu'amala da yan kasashe 100 a ciki sai ya watsa wa kowa sai ya kai kasarsa. Me ribar wannan? Babu riba a ciki. Shi addini yana aiki da mai da sanin ya kamata. Shi yasa sai aka ce a dakata. Wannan bai takaita a nan ba, duk kasashen da abun ya shiga in akwai dalili ba ya zama dole aikinka ya ce sai ka je ba, sai ka hakura da zuwa. Sai wanda aikin ya zama dole sai ya shiga, wanda ke wurin kada ya fito. To kaga in ana aiki da irin waɗannan ladubba zai taimaka wajen me, wajen takaita watsuwan cututtuka da muke da fama da su yanzu a duniya. Kuma baya ga haka bincike na likitanci an babba da shawari, duka wannan iya cikin al-akhdhu bil asbab, shawarwarin da aka bayar ne yadda ake mu'amala da abun mu kiyaye. Kaga na farko a hadisi an ce wanda ke ciki kada ya fita, sai fitan da ya zama dole. Wanda ke waje kada ya shiga, sai wanda shigan nasa ya zama dole babu yadda ya iya. Baya ga wannan akwai kuma addu'o'i da shari'a ta karantar. Gabanin magana akan addu'o'i akwai ladubba da aka karantar da mu. Ladubba an ce ana buƙatar yawan wanke hannu. Dukkan abin da mutum zai yi ya tabbatar ya wanke hannunsa da kuma hand wash wanda yake da iya kashe ƙwayoyin cututtuka. Akwai su masu inganci dan an wanke hannu cikin taimakon Allah, an mutsuka na sakan 20-25 aka wanke, insha Allah ta'ala yana kashe ƙwayoyin cututtuka. To yana da kyau a nema a mallaka, amma na ji farashinsa ya karu, an ce daga 300 da 'yan kai ya koma 4,000 da 'yan kai. Wannan ita ce matsalar mu, ba ma tausayin juna. Duk abin da ya zo na bala'i wai da za mu tausaya mu ce a raba fi sabilillahi, to a lokacin muke kaifa wuka. Jiya nake ga wannan complain ce wallahi 370 da ya kai, da ya je sai aka ce 4,000 da 'yan kai. Wani kuma suka turo mun sako cewa su sun gama zaga masu rasa shi ya kare, saboda kowa ya je ya nema kenan ko. Iya da muhimmanci a wanke hannu. Ana kuma iya ga alamominsa, idan ka ga mutum iya tari kusa da kai, iya cikin shawari aka ce ka dan nisance shi, ka tsaya akalla mita 1 tsakaninka da shi. Wannan babu laifi, kar kuma ka zo masallaci ka je da atishiya kuma ka je ka yanke sahugo. In mutum yana tari a dan nisance shi a matsa gefe. Ina fatan an gane ko? So in kaga kayi wani katon tari zai ga sahu kusa da kai ya ragu, to karka muzanta zato go. Yana daga cikin matakin da ya dace a ɗauka a tabbatar an nisanci wanda ke da wannan. Na uku, idan akwai alamar sa a wurin, mutum ya tabbatar ya shiga wurin bakinsa na rufe, hancinsa na rufe, idansa na rufe. Yana daga cikin wuraren da ƙwayoyin cututtukan ke watsuwa, baki ko ido ko hanci. Shi yasa idan za a samu abin da ake rufe fiska da shi yana da muhimmanci a yi ƙoƙari a rufe fiska din. In ko mutum ya ga alamominsa a jikinsa sai ya je likita a duba shi. Akwai alamomin, akwai fever kamar zazzabi, akwai fatigue, mutum ya yi wata jin kasala ko gajiya a jikinsa. Na uku akwai pneumonia, iya da alaman kamar cutar pneumonia idan ya kama mutum. Duka wannan sai mutum ya kiyaye, idan ya ga ɗaya daga cikin sun bayyana ya kiyaye. Na hudu, yana sa shekan numfashi ya rika wahalar da mutum idan yana yinsa. In mutum ya fara jin numfashi yana wahalar da shi, waɗannan alamominsa ne na mutum ya yi ƙoƙari ya je wajen asibiti da gaggawa. Akwai yawan tari, idan tari ya yi yawa duka alamarsa ne.
kuma ai hakuri kar ka je kai ta tari ka rude don wani yanzu yana da su ce subhanallahi na fa yi tari ɗazu ma na ƙara so waɗannan na daga cikin irin alamomin san an ga mai alamar a kwaɗaitar da shi ya je asibitin akwai dama a ɗan matsa gefe a ba shi wuri ya ɗan sarara ko babu laifi a shari'a irin wannan duka ba laifi ba ne ɗaukan mataki ne idan kuma ya shafi abin da ya shafi sunna akwai addu'o'in da aka karantar da mu na kare kai daga annoba min babil misal duka dai azkar da muke azkaru saba wal masa a dunkule su ne a cikin hisnul muslim na Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani ko al-azkar na Imam an-Nawawi muhimman addu'o'i daga cikin azkar da ya dace mu rike akwai riwayan Abu Dawud rahmatullahi alai kafa uku da safe uku da yamma shine a'udhu bi kalim banda wannan ma bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim da sunan Allah wanda babu wani abun da ke cutuwa idan iya tare da Allah in dai ka rike sunan Allah ka kubuta a sama ne ko a ƙasa shi Allah mai ji ne kuma mai ilimi ne wannan hadisi Abu Dawud ya kashe hadisi na 588 annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yace wanda ya faɗi wannan man qala ha salatan hina yusbihu wa hina yumsi wanda ya kafa uku da safe da yammaci yace lam yadurruhu shay'un babu wani abun da a duniya zai cutar da shi in dai ka faɗa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce wallahi babu abin da zai cutar da kai a duniya in dai ka faɗe shi a duniya nan ba abin da zai cutar da kai lam yadurruhu shay'un duk sharri ba abin da mutum ya iya da kai ka faɗa kafa kuma ita addu'a ana yi da yaqini ake idan kana bismillahi alladhi la yadurru ba azmi shi kana kai kar kuma fa Allah baya karba hakikan addu'a da Allah yake karba wanda kai ta da yaqini Shekul Islam ya karanta wata addu'a da fiyayyen halitta ya ce in aka karanta aka samu wani bala'i Allah yana karewa yana karanta sai ya ce to wallahi za a yi nasara gobe za mu yi sai wani ɗalibin sai ya ce insha Allah ya ce insha Allahu littaukit ba shartiyya ba in ka ce insha Allahu mun yadda kana karfafa mai na faɗa amma ba sharaɗi ba ne don annabi ya riga faɗa ya ce wallahi za a yi so da haka mu ba ma kokonto in ka ɗauki addu'a za ka yi aiki da karka rika tunanin kai abin zai yi ko ba zai yi ba abin haka ne a'a daga kayi ka samu yaƙini babu kokonto a kai shi yaƙinin ke sa addu'a ta yi tasiri amin na biyu mu rike ita addu'a ta a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq hadisi ne a sahihu muslim hadisi na 2709 annabi ya ce wanda ya faɗa kafa uku da safe kafa uku da yamma annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce babu abin da zai cutar da shi abu hurairah ya ce wani sahabi ya zo sa manzo Allah ya ce wallahi na fito kawai sai kunama ta harbe ni annabi ya ce kai addu'ar a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaqa ya ce ban yi bai ce kai ka jawo kanka ai kai ka jawo kanka inda kai da Allah ya kare ka sai ya ce yanzu ga kunama ta harbe ka ya ce eh ya ce to goben za ka fito ka yi ta idan ka yi la ta durruka wannan kunamar sai dai ta gani ta bari ba abin da za ta iya maka ba abin da za ta iya yi sai dai ta ganka ta bari amma ba za ta iya yin komai ba in ji wa in ji annabi tsira da aminci sabbata a gare shi so dole fa imanin mutum sai ya kai geji da in Allah ya faɗa sai ka ce wallahi tallahi haka ne kuma baka kokwanto imanin da shakku ko kokwanto ba sa kawowa ziyara zuwa gare shi haka ake bukata ka yi imanin da shakku ko kokwanto ba sa kawowa ziyara zuwa gare shi so a riƙe wannan uwa uba a yawaita karanta ƙul huwa uku falaki uku nasi uku ƙul huwa falaki nasi saboda hadithin tirmizi hadithi na 3575 da annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya karantar da sahabbai ya ce idan ka wayi gari da safe ko da yammaci kul ka ce kul huwallahu ahad ya ce thalathan wal mu'awwidhataini da waɗannan ƙula'uzai biyun kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas su ne asali ba su ke cewa ƙula'uzai ai tun tashin mu kanana mun san da su ake maganin shedanu to waɗannan kafa uku ka riƙe annabi ya ce in kai uku da safe uku da yamma ya ce takfika min kulli sharrin wannan sun kare ka daga dukkan sharri
takfika min kulli sharri, duk wani sharri annabi ya ce waɗannan insha Allah ta'ala Allah ya kare ka daga gare su. Ka karanta coronavirus a da za ku kare da taimakon Allah. Ka tura masa kula'uzai da sauran, kuma ka ɗauki matakin da aka ba da shawari na me na ka ɗauka na kiyayewa insha Allah ta'ala. Ko na aminin ka da yake daga ƙasar can, kai ka san ya je gida ya dawo, kuna harkar kasuwa, in ya kira ka a waya ka ce a ba lokaci yanzu a dan yi hakuri tukunna, wannan ba laifi bane, ba sai ka yi ƙarya, ba dalilin yin ƙarya. Kar ya kira ka ce ai ba na nan ina Mambila, a'a kana nan a Abuja, gamuwan ne yanzu ba zai yi, wallahi ba laifi bane. Annabi ya ce wannan babu laifi, kar ka kai ka ga cutuwa, amma ka rike addu'o'in, idan Allah ya kawo jarraba din sai ya kare ka. In ku Allah ya kaddara ita ce sanadi din, to sai ka rasu a matsayin shahidi. Ai kaga ba ai asara ba, duk musulmin da ya samu darajar shahada ai shikenan ya more, ba wani abin da ake nema a duniya da ya kai wannan. So a rike waɗannan addu'o'i, a karanta su, insha Allah ta'ala Allah zai kare mu daga coronavirus, kamar yadda ya kare daga Ebola, kamar yadda ya kare daga HIV/AIDS, duk waɗannan suna nan suna zuwa. Ga mai nisan kwana kuma zai ga wasu a nan gaba, don ba su kare ba, fiyayyen halitta zai ce za su rika zuwa daga lokaci zuwa lokaci. Muna raye da wayenmu aka samar da HIV/AIDS, da wayenmu aka yi Ebola, ko ba da wayo aka yi ba, yanzu muna raye kawai aka ce ga wani coronavirus ya fito. To haka za ka yi ta irga su, yadda kaga HIV din, yadda kaga Lassa fever, yadda kaga Ebola, haka Allah zai kawo coronavirus shi ma ya zo ya wuce insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana kariya gaba ɗaya, waɗanda suka kamu da shi Allah ta'ala ya ba su lafiya, tare da cewa daman mortal rate ɗin bai yi muni ba, yawanci bai wuce kashi 2 ko 3 cikin 100 waɗanda ya zama sanadinsu. Adadin wanda suka kamu da shi a duniya zuwa yau da safe mutum 87,000 da kaɗan ne, 87,000, amma wanda ya ajalinsu bai wuce mutum 3,000 ba ko abin da ya kama da haka. So a shari'a